idan mutum ya dake a zina, in mutum ya dake a zina, duk wacce Allah ta halatta mishi sha'awanta yakan fita haramta. Idan mutum ya zama gogaggen mazinaci, wallahi in mata hudu yake da su duka hudun zai iya shekara bai kusance su ba, yana nan yana bin matan mutane. Tashi ta halal din ba zai sha'awanta ba. Haka idan mace ta yi nisa a madigo ko sha'awar namiji ba ta yi. Haka idan mutum ya yi zurfi a luwaɗi ko mace zai nema sai dai ya neme ta baya, amma ba zai yi sha'awanta yadda maza suke. Ba masifa ba, ba masifa ba. Kaga mutum an sha ruwa yana kaɗuwa yana sauri zai sha sigari, ga lemo ga ayaba ga abarba ga kunu, amma yana neman sigari ya sha. Ba masifa ba ce? Haka ne. Shi yasa abu malam in laifi ne karka fara, karka fara. In dai abu ba kyau karka sabar makan shi, ka guje shi ka nisance shi.